Karfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da karfe 6 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa aka lalabo aka mitoci 25. Abdullahi Isa. Da fata an wayi gari lafiya jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. A tarayyar Najeriya, babban bankin kasar ya dau matakin dakatar da wasu cibiyoyin 'yan canji kenan kusan 4,000, kuma za ku ce a kamar yau wasu 'yan gudun hijirar Najeriya 12 ne suka rasa rayukansu biyo bayan hadarin mota akan hanyar su zuwa Marwa. Sai a kasar Mali, inda aka kammala taron bita na kwanaki 4 kan shirye-shiryen tattaunawa tsakanin 'yan kasar, yayin da a kasar Senegal aka kai wa ɗaya daga cikin 'yan jarida hari tare da daba mata wuka. Sai ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Musamman da labarin Najeriya, inda ajiye Juma'a ne babban bankin kasar wato CBN ya dau matakin dakatar da wasu cibiyoyin 'yan canji kusan 4,000 tare da janye masu izini ko lasisi da ke ba su damar gudanar da ayyukansu da sunan cibiyoyin canji. Babban bankin da ke fafutukar ganin ya ceto darajar kudin kasar wato naira ya bayyana haka ne a wata sanarwa da daraktan sadarwa na kamfanin ko hukumar kenan da Ali Hakama ya fitar. Babban bankin Najeriya yana yin amfani da ikon da aka bashi a ƙarshen dokar banki da sauran cibiyoyin kuɗi wato bufiya kenan, ya ɗauki matakin soke lasisin gidajen canji 4,173 da aka sani da Bureau de Change. A Kamaru, wasu 'yan gudun hijirar Najeriya 12 ne suka mutu, da suka hada da mace mai juna biyu da jarirai 4, yayin da wasu 22 suka jikkata a wani hadarin motar bas da ya auku a ranar Alhamis a kusa da Marwa a yankin arewa mai nisa. Hatsarin da gwamnan yankin Bakari Mijin Yawa ya tabbatar. Karamar motar ta tashi ne daga Makolo ranar Alhamis kuma tana gab da garin Marwa lokacin da hadarin ya auku. Mutanen da suka samu raunuka yanzu haka an garzaya da su asibitin garin Marwa. Sansanin Minawo, mai tazarar kilomita 30 daga kan iyakar Najeriya, na dauke da 'yan kasar sama da 76,000 da suka tsere daga rikicin Boko Haram, wanda arewa maso gabacin kasar ke fama da shi tun a shekara ta 2009 a cewar alkalin Majalisar Ɗinkin Duniya. A kasar Mali, an kammala taron bita na kwanaki 4 kan shirye-shiryen tattaunawa tsakanin 'yan kasar a ranar Alhamis. Firaministan wucin gadi Shogel Mega da wasu jami'an gwamnati sun halarci bikin rufe taron. Kimanin mahalarta 350 ne suka amince da sharuɗin tattaunawar. Mambobin kwamitin gudanarwa ko wakilan yankin sun shafe kwanaki 4 suna aiki kan shirya wannan tattaunawa, wanda hukumar riƙon ƙwarya sau gabatar a matsayin mafita ta ƙasa don kawo ƙarshen rikice-rikice da ke kawo cikas ga al'amuran ƙasar ta Mali. A jamhuriyar Benin, 'yan majalisu bayan wani zama a jiya Juma'a sun yi watsi da kudirin kawo gyara ga kundin tsarin mulki bayan share dogon lokaci suna tafka muhawara wanda ya kai su ga ƙara ƙuri'a. Wakilai 109 ne suka zauna a majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Porto Novo, inda kuma ana buƙatar ƙuri'u 82 domin kundin tsari kuma domin ƙudurin ya tsallake matakin farko. A ƙarshe dai an gudanar da zaɓe da sanyin safiyar wannan Asabar. Shugaban majalisar ya rufe taron ne da wannan bayani, inda ya ce majalisar dokokin ƙasar ta Benin ta ki amincewa da dubban ƙudurin dokar da ta yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima da ƙuri'u 71. 35 daga cikin 'yan majalisu na adawa, kuma 2 daga cikinsu suka kaurace wa zaben. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. A Senegal, an kai wa Maimuna Ndurfai, 'yar jarida kuma babbar daraktar gidan talabijin mai zaman kansa da aka sani da 7 TV, hari tare da caka mata wuka har sau 3 a kusa da gidanta da ke babban birnin kasar Dakar. 'Yan lokuta da kai wannan hari, jama'a kasar ta Senegal sun bayyana damuwa matuka, wanda ya haifar da fushi mai tsanani a kasar. An kwantar da Maimunan Durfai a asibiti kuma tana samun kulawa da ya dace daga likitoci. Kawo yanzu dai ba a san dalilin kai mata wannan hari ba. Shugaba Macky Sall ya mayar da martani a cikin wani sako da ya aiki a shafin sana X ko tsohon Twitter kenan cewa, ina matukar nuna damuwa da kuma yin Allah wadai da wannan mummunan aiki na cin zarafin 'yar jarida Maimuna Ndurfai. Ya kara da cewa 'yancin 'yan jarida wani hakki ne na asali wanda dole ne a kiyaye shi kuma a mutunta shi a kowane hali.
a jiya juma'a ne kasar equatorial guinea ta bayar da sammacin kamo mata tsohon shugaban kotun kolin kasar da ake zargi da yunkurin tayar da zaune tsaye a kasar, kamar yadda gidan talabijin ɗin kasar ya sanar. Takardar sammacin ta buƙaci a kamo Jean Carlos Ondo Ange, wanda ya tsere zuwa turai a shekara ta 2020 tare da mayar da shi Malabo, inda ake neman sa biyo bayan gano cewa ya haɗa makarkashiya kan wani shiri na hargitsa kasar, kamar yadda mai gabatar da ƙara na kasar Anatolio Zang Gema ya shaida manema labarai. A Rasha a jiya juma'a ne dubban magoya bayan Alexei Navalny suka taru don nuna girmamawa ga mamacin, wanda ya kasance dan adawa ga shugaba Vladimir Putin. Taron da ya gudana a gaban wata majami'a a birnin Moscow kafin zana'izarsa. Jama'a da dama dauke da furanni magoya bayan Navalny na ta rera taken cewa ba yaki, ba za mu manta da kai ba, kuma ba za mu yafe ba. Sai dai jami'an tsaro a cewar wata kungiya mai zaman kanta sun kama akalla